Allah ya gane da mu. Wannan kenan. A ƙarshen wannan huduba ina so in san mana da wani sako dangane da halin da muke ciki. Ku yi haƙuri, a nan muke haɗuwa da ku mu gaya muku abin da zai tsiratar da mu a rayuwar duniya da kuma rayuwar ta lahira. Ku yi haƙuri, ana yaƙar mu, ana faɗa da mu ta hanyar da aka sani da wanda ba a sani ba. Ku yi haƙuri, akwai yara matasa a cikinmu da ake tsammanta musu shekaru, wani sai shekara 70 a cikin ku nan gaba, wani 80 zai, wani 100, wani kuma bai wuce 10 ko 15 ba. Amma ku sani rayuwarmu a ƙasarmu, inganta hukumarmu da gwamnatinmu tana da alaƙa da wayewarmu da sani ya kamata. Ku ‘yan uwa, kullum mun sha faɗa muna maimaitawa, ku kuke turowa, ku kuke magana cewa ‘yan siyasa ƙazamai ne, ‘yan siyasa ba su da amana, ‘yan siyasa mayaudara ne, ‘yan siyasa kaza ne. Duk zagi ya ƙare akan ‘yan siyasa. ‘Yan siyasan nan a cikinmu suke, ‘yan siyasan nan ba daga sama suka faɗo ba. Sai muka yi kuskure, masu addini a cikinmu, masu wayewa a cikinmu sai suka ja gefe, sai kawai su abinda suke jira a kafa gwamnati sai su zagi ko sai su suka, amma ba su yi tunanin haraka ba su yi tunanin ya za su motsa su ma su shiga gwamnatin nan su samar da gyara ba. Yanzu duk taron mu a masallacin nan shekara nawa muna hudu ba muna wa'azi iya karfinmu da kaza, amma mu kasa tada ciyaman na local government a cikinmu da zai ci ya je ya ɗabbaga abin da muke faɗa mun barin nan. Ba mu iyawa, ba ma iya ɗaukan ɗaya a cikinmu mu tara masa kuɗi mu sai masa fom na ɗan majalisa mu yaɗa propaganda da za a zaɓe shi. Dufa ku masu zuwa sallan nan fa ku aljihunku da wayoyinku fa ku kuke talla 'yan siyasan da ƙuri'unku fa 'yan siyasan suke ci, kuma ku ake zuwa a mambaranku a zagi 'yan siyasan ku yi Allah fa. Sai malamai suka ce ku zaɓi mutanen kirki a cikin kusa su a ciki. Ba a hana ba, gwamnati ba ta hana kowa ya shiga siyasa ba. Abun bakin ciki shine duk lokacin da mutumin kirki a cikinmu ya fito ya ce bari ya gwada, wanda zai fara karya shi mu ne, wanda zai fara karya shi mu ne. Mutumin kirki mai addini zai fito a nan Kano yana nema, insha Allah wani ɗan jihar Jigawa ko ɗan jihar Katsina ko dan jihar Kaduna ko dan jihar kaza daga can zai rinka turowa ta Facebook ɗinsa yana zagin wannan mutumin. Shi ba a jihar sama mutumin ya fito ba. Na rantse muku da Allah duk inda mutumin kirki ya fito zai nemi siyasa a cikin mu muke karya shi muke zagin sa, kuma mu ɗebe ƙuri'ar mu je mu kai wa mutanen banzan da muke faɗa. Ba duka ne suka zama mutanen banza ba, wallahi akwai na kirki a cikin su. Ko ba ku hada kuɗi kuka sayo mutum kati ba, ba ku iya tara kuɗi kuka sayo mutum ainihin tiket da zai shiga ba, amma in ya shiga a lokacin za a nemi illarsa. Kullum malaman nan cewa suke a zaɓi mutumin kirki, wai da ake zama mutumin kirkin? Kuma waye mutumin kirkin? Akwai mutumin kirki da ya wuce mai addini? Yanzu musulmin Najeriya har yanzu ba ku waye ba, duk yawan ku kuna rabuwar kai, kuna fada da juna. Kiristoci suna tozarta ku, suna wulakanta ku. Ku yi taro gaba ɗaya ku fidda matsayar ku. Kiristoci su fito dare ɗaya su ce ba za a yi ba, kuma ku za ku je ku ba su ƙuri'ar, ku za ku zaɓe su. Sun rena ku saboda ba ku da organization, ba ku da haɗin kai. In ɗan uwanku ya zo ku za ku zage shi. Na rantse da Allah cikin 'yan majalisu da cikin sanatoci a Abuja da muke da su na federal, ba za ka iya irga adadin fastoci da fada-fada da rabar-rabaran ba. Wallahi ko yau sai da aka turo mini wani, na rantse da Allah shiga yayi ta kiristanci sosai, yana wa'azi da littafinsa da komai da komai. Wallahi wani yake cewa malam kaga wannan fa sanata ne, kuma zagin addini yake yi, kuma yana yada addininsa a cikin mutanensa, kuma ba mamaki da ƙuri'ar musulmi ya ci a jiharsa. Amma in mutumin kirki ya fito a cikin mu muke zaginsa. Wallahi yan Najeriya ba ku taɓa samun nasara a siyasar ku matuƙar ba ku gyara wannan mummunan tunanin ba. Duk wanda yadda ya ce ya ga zai iya yi, mai masa addu'a Allah ya sa alheri ne gare shi, kuma mu taimake shi. Da yaya za mu kawo gyaran in ba mu nemi dan uwanmu ya shiga ba?
sai wanda baka da iko akan shi. Yawan 'yan siyasan nan da kuke gani fa malaman kuma ba su yi su kira su a waya ba, wallahi burin ne na banza kudin. Yawan su da kuke ganin su daga sanata, gwamna, wane ne, malaman ku da kuka sani shahararru sai su sa waya su kira su amsa ba, wallahi ba su isa ba. Akwai laifi don kun nemi dan uwanku kun kawo shi kun tura shi? Shikenan idan mutum ya fito siyasa sai a ta nemo gazantarsa cikin dan uwanmu fa. Kiristoci suna ta mana bala'i, mu muka taimake su, aka ce mana mu zo mu yi gwamnatin da sunan musulunci, muka zo muka yi. Kiristoci suka fi mutum moriyar gwamnatin, kuma sun shirya su za su sake samu, kuma mu din ne dai za mu taimake su saboda ba mu da wayo, ba mu da kishi. Duk inda aka cire musulmi to kirista za a sa, saboda sun yi planning, sun miƙa tsari. Ku je ku duba duk manyan kujeru, in an cire kafiri za a sa. An cire Ganduje, ba aka sa? An cire Badaru, wa aka sa? Sai in jera maka mutum barkatai, duk ba mu bane. Yanzu an zo an sa mana shugaban kula da harkar zaɓe INEC, maƙiyin addini, maƙiyin zaman lafiyar Najeriya, wanda ya rubuta takarda ta goyon bayan cewa musulmi suna kashe kiristoci a Najeriya, shafi wajen 80. Shine fa dalilin kawo mana hari da aka yi a jihar Sokoto. Amerika ta kawo mana hari. Shine fa dalilin gayyato Amerika ƙasar nan. Yanzu mu a matsayin mu musulmi yan arewa duk mun yan ta'adda aka dauke mu. Wannan wanda ya wannan abun fa yana cikin gwamnatin yana mulki. Karabkacab shari'a commission ta musulmi, malamai duk sun haɗu sun ce ba su yadda ba sai an cire wannan. Ai an cire wancan an sa wani mun yi magana, an cire wancan an sa wani mun yi magana, an cire musulmi a can an sa wannan, an cire wannan. Me yasa muke wannan? Saboda mai goyon bayan fada ne a Najeriya, ba zai mana adalci ba. Amma yadda ka san an yi rubutu a dusa, in ba sa'a kai ba sai an samu bara gurbi a cikinmu da za a saye su zo su ma su shiga ɗakin su buɗe ƙungiyar su turo da maganganu saɓanin abin da aka faɗa, kuma an samu.